Hey guys, this is the Hausa version. So if you're watching this, please, the English version is up there or left, right, or down. I don't know. One on video in the Hausa Zami. So guys, I don't know how to like record in Hausa. Every time I need to make a video in Hausa, I start laughing. One on White Nishas ne by Dancia. Wasu watanni da suka wuce na parody enter and muna ta tsoro mun dauka maybe za ta yi masifa ko wani abu amma sai ta zo kuma Instagram sai ta like duka videos din. So abin da ya faru was abin da zan fara cewa is packaging. Dancia ta yi packaging product on sosai ta yi kokari because ko ba ka son ka saya ma kwalban kadai ya isa ya sa ka saya. Akwai dalili da yasa wannan yake haka so ka kuyi dariya. Bottles guda uku na siya daga gurin ta amma problem inda na samu was that idan kina zama a Europe wata kila kafin ki samu ki shiga da shi zai miki wahala sosai dan ni ma san da customs suka ce ba za su bari ya shigo ba san da doctor ya rubuta prescription yace da Allah a bari na skin ina ne dole in amfani da shi kafin nan suka bari na karba. Yana idan ka shafa a jikinka yana shanyewa to ni kuma ina da dry skin sosai so in na shafa sai ya shanye kaman ban shafa mai ba so bai min daɗi yana min wani iri in na shafa sannan yana da wani irin tingling sensation haka idan ka shafa amma abin da ya faru babban maganan kan wannan is that in kika gani zaki ɗauka yana da yawa sosai ba an sun rubuta 100 ml a jiki to amma in kika bude gashi iya abin da yake ciki so ba like to in dai kina shafa mai sosai a jikinki ko manki jikinki is dry ina ga wannan duka kwalabe uku da na siya bai mun sati biyu ba suka kare duk gaba ki daya kuma kowane daya is like $350 350 zuwa $500 kowane kwaya daya to irin zaka siya irin wannan man dole kai tunanin continuation sai in kana da dama kuɗi da ke shigo a kullum in baka ba idan kana yawan saya kowane sati biyu nawa kuɗin da zaka kashe kafin ka gama sai da na bari kafin na fara amfani da white niches akwai ni mai da nake shafa Tantan Magic in kuka duba videos ina na dye videos ina da nake Dubai akwai Tantan Magic wannan complexion in Tantan Magic ne bani so har yau it's my best ina bala'in san shi sosai sai kuma akwai bayan Dancia wanda nake amfani da yanzu shine Pulse International wannan Cleopatra body lotion ne wannan Jamila Flawless face cream Cleopatra yana dadewa sosai ya dade mun sosai da nake amfani da shi yayi kaman sati biyu amma sorry wata biyu amma pause irin ramin da ke jikina sai haske sosai ya bar sauran jikin so that's the only thing da zan iya cewa kan wannan sannan in ka ga roban ba za ka yi tunanin kai wannan me zai iya mun ba amma shi ma yana da tsada sosai dan wannan kaman haka face Jamila Flawless cream din 20,000 ne haka daga 18,000 haka daga 18,000 zuwa 20,000 wannan kuma daga 70,000 zuwa 100,000 duka kama yake so in kika ga roban zaki dauka kai wannan me zai mun amma Jamila Flawless in kika shafa a fiskanki tafiya na gida da na tafi summer Nigeria na yi baki a uzu billahi ba za ki ma iya gane ni ba irin kawata ne tana ce mai in gwada pulse in gwada nace kai ni wallahi ba na so in gwada da na amfani da abubuwa da yawa da na gwada wannan a kwana 7 complexion ina ya dawo so yana da kyau sosai wannan ma skin whisperer yana da kyau sai bala'in tsada zaka samu kaman a Kempinski wannan a Kempinski na siya Mall of the Emirates a spa din su yana it's okay amma yana da bala'in tsada irin wani man da in ka dawo gida ma sai ka zauna ka ce kai yanzu me kai ne sai wannan man to irin shi gashi kuma karami ne sosai amma Jamila Flawless ba karamin in kika saya ba karamin jin daɗin amfani da shi zaki ba especially in baki da jikinki fuskanki ne kawai da wuyanki wannan shine zai miki so I'm so pleased to announce that I am the sole distributor or official distributor for Jamila Flawless. This I can vouch for it. Wannan na yarda da shi babu yanda zaki saya ki zo ki mun kukan shi
So Jamila Flawless ni ne distributor na arewa gabaki daya, north central, north east, north west gabaki daya arewa ni ce official distributor na Jamila Flawless. Daga Sokoto zuwa Kebbi zuwa Zamfara, Gombe, that's all me, nigga. Yeah, so da Allah da Annabi ku subscribing channel ina, ku bi ni YouTube channel ina Jaruma Empire, ku bi ni a Instagram Jaruma Empire, sannan ku bi ni a Twitter Jaruma Empire. Ina fata wannan video da na yi dai yayi wannan, sannan akwai wani abu hard water ma yana affecting aikin mai. Idan kana zama a Europe, hard water in ruwan su na da karfi sosai, in ka shafa mai ma kafin ka ga results din. Sai Pulse International scrub in shi na da kyau sosai don yana da karfi, so in kina scrubbing zaki ji yana miki exfoliating shinki sosai. So ina fata na taimaka mutane. Na gode sosai. Salam.